lafiya me faru wallahi kaga ina fitowa Alhaji takalmin ya tsinke. Matsalar ku sanannu sai dai a kawo muku kaya har gida ba za ku je kasuwa ku. To Alhaji ya za ka yi dole gida ake kama ka ban mu san ta ina za mu fara. Alhamdulillah momi Gombe gani da ido ya kori ji. Gaskiya ne. Inda annabi yake nan ne Madina. Ku je ki gari. Da rai ne ke son ki jaruma ba da zuciyata ba daga yarda aminci ke samuwa dama za ki bani damar yin ambato daga yarda aminci ke samuwa dama za ka bani damar yin ambato dai zantukanki ne zan yi da sauri kuma in tsaftace su karbe su a tsari biki zuciyar da ra'ayinta da kwari ke makin sani na san ki da gaskiya dama za ki bani da juriya ni na fi san ka duniya za na yi ikirari buri na ka bani sokar da kamin na gori daga ni har kai kaga soyayya ce lallai wannan gaskiya ne da na san da cewa wa'annan shagunan da takalman da ba zan sake sayan takalmi ba yanzu ma haka da na sani nake saboda ne saboda takalman da na siya a baya ba su da kwaliti da ko tafiya kake zai iya samun matsala wannan ko ina da garanti a kansa muna da kala bar ma ku gan shi channel ya kuka gan shi kun sa ina za ku samu wannan manhaja da muku kaya na kasashe daban-daban sauran kasashen da suka samu cigaba a fannin takalma da jakunkuna da ke gadon kai kan titin Yaya Gusau Zara Plaza opposite School of Management Kano domin karin bayani kun iya tuntuɓa mu akan nambobi kamar haka WhatsApp number 08132477 kuma number kira 07066666356 sai kun zo.